To masu kallon mu barkanmu da shigowa wannan zango na mu shakata inda a daidai wannan lokacin mun karɓi bakoncin Abdul M Sanadi wanda zai nishadantar da mu kai tsaye a cikin ɗakin shirye-shiryen mu bara sa da ku tare da shi. Malam Abdul barkanka da shigowa. Barka ai sai ka kalle ni ai mun gaisa ko yaya sana'ar waka alhamdulillah ana ta yi sanadin menene sanadin alkhairi ko yaya shi ne an gama ko na'am gaskiya ne to a wace waka zaka fara mana da ita to bari mu fara da waka annuri to bismillah idan ka shirya ga kaga masu kallon mu sanadin alkhairi ne annorar rayuwata farin ciki daga zuciyata da shansa a zuci yake tsorowa yaduwar tasu yake ya kudin shawara ba sanyayawa so kaifi ɗai da tsiri zuwa ɗaya zuci yake shigewa ya zama na magani ko kwasabaninsa da illatarwa rayuwar duniya ta bawa amma san so bai san hakan ba rayuwa ta na cikin take tarkon su ban tsallakewa nazarci zanayo sai na ji ki are ko ban shiri ba zuciya sai ta kama kewa bana iya sata ta bar hakan ba zabarin zuciyoyi ki kai tsaye sai ya ishe a kaina maganin ciwon da ke rai ganin ki maboyar sirrikana aiki na faranta zuciyar ki kyakkyawa mai kyan idanuwa murmushinki kamar zubar fure mafi kyawun sauka a sannuwa tafiyar ki tafi da hayyaci take asalin kyau sannu sannuwa wasu jerarrun hakoran ki na haske mai daɗaɗawa sanki ya shiga zuciyata ya ratsa jini da hanta ga amanar rayuwa ta gare ki asusun zuciyata annoran rayuwata haske daga zuciyata kullum nazari guda ya zange gare da ki zama mata sanadin alkhairi annoran rayuwata farin ciki daga zuciyata to gaskiya a Malam Abdul wannan wakar gaskiya ce mun daɗi kwarai da gaskiya amma kuma gaskiya kiɗan ban sani ba ne a kasan akwai mawaka da dama su suna da ra'ayi daban-daban wasu kam sai sun kiɗa ne ke samar da waka wasu kuma waka ne ke samar da kiɗa kai yaya kake yin naka a gaskiya a tsari na ni waka ta ita take samar da kiɗa na'am sai an yi waka kafin a yi kiɗa na fa jirin kala zan samu abin da nake so sosai a kiɗan gaskiya na fa ji kalaman soyayya da ka zazzayo fa a wannan waka gama dai kai waka ka tabi in ka shigo sai mu sage da za a dora bismillah
ki zana saka gwiwoyi na furta ke ce muradin raina. Ina san ki kin je na san ki can kasan zuci san ki ya kwanta. Ba za na gane ya lamarin yake ba ko da za na je makaranta. Tunani da ke dare rana ya zanyi ranki duka na faranta. Na sanya rayuwar ki ta yi haske walwalar ki sai ta wadata. Na rasa ki hakun na rasa rayuwa za ɗaugawa ta. Kanki zani filin yaƙi tsananin sanki ya sani fusata. Tausaya sanki da nauyi zuciyata tana ta. Ki ɗau rayuwa ta ki sata ta ki so nawa kwaki alkinta. Tafiya cikin neman dace rabo sai ya sa ta kaita. Kirawo ni kin ji muradi na gaban ki zana ajiye jakata. Faɗan kalamun kauna a gare ni in adana silkata. Koda zai ragen raɗaɗin ƙaunar kitin da kin zan mafakata. San ki rayuwa ta ya mamaye kuma zuciya ya jigata. To ki gane har abada samun ki ne za ya zama warakata. gaskiya hakokin da sun yi daɗi kwarai da gaske dama na ce na da tambayoyin da zan maka. Bismillah. Sani da kokari waka ta daɗi kwarai da gaske. A karin farko me ya ja hankalin Abdul ya fara waka? To abin da ya ja hankali na fara waka kusan ce a la'akari da na yi ganin cewa ya ce maka godiya. To ina godiya matuƙa da gaske. Thank you. Wow, Abdul mai sanadin alkhairi ko? Gaskiya waƙar nan ta daɗi kwarai da gaske. To ba dalla. Mun ji daɗin waƙar nan kwarai da gaske na san ba ma ni kaɗai ba har masu kallon mu. To amma a karin na farko ma me ya ja hankalin Abdul ma ya fara waka? To abin da ya ja hankali na fara waka kusan in ce waka na yi faro ta tun daga ƙuruciyata tun daga yarintata. So amma abin da ya kirawo ni cikin sana'ar ko ce masana'antar na shigo nake yin ta sosai. Waka ce na yi ta saboda wani abu da ya faru sai na yi ta sai na ga ashe ina da in ce baiwar wakar zan iya bada wata gudunmawa a ciki saboda yadda al'umma suka karbi ita wakar da na yi din a karo na farko kenan. Na'am. Shin kusan za mu ce kana da baiwar waka kenan, amma a lokacin da kake tasowa wani ne ya gano maka ko kuma kai ka san kana da wannan baiwar ta waka? To ni ma ban san ina da baiwar waka ba a wannan lokacin da nake yin wannan waƙoƙin, sai da na ga idan na ɗan yi waka haka zan yi rubuta waka ta yabo na annabi sallallahu alaihi wasallam dan yi ta ringa yi haka da baki har mutane suka lura ina yi kuma kamar suna so in ringa yi har sai ya zama na akan kirawo ni gurin taro mauludi da sauransu ana so in zo in yi a bani da kyauta a ɗan yi min abubuwa da ƙuruciya sosai. So a nan gurin amma wani lokaci kan mai da ita sana'a? Lokacin da na mai da ita sana'a shine lokacin da na samu hankalin kaina sosai. Ana samun canji na shigo cikin harkar sosai to sai na fahimci cewar za ta iya zame min abin da zan yi alfahari da shi a rayuwata, to sai na mai da ita sana'a kuma na saka kishinta a zuciyata sosai kwarai da gaske. Ka saka kishinta a cikin zuciyarka. Bayan sana'ar da ka mai da ita akwai wata dalili kuma daban da yasa kake waka? Gaskiya akwai. Menene dalilin ka? Dalilin da ya karfafa min na ji cewar zan ci gaba da na fahimci cewar akan iya aika saƙo mai ƙarfi ta hanyar waka. Akan iya aika saƙo mai ƙarfi ta hanyar waka. Za ka iya
ka aika sako mai kyau ko kuma mara kyau in ka ga dama ta hanyar waka. To kuma dama ina da burin in kasance ɗaya daga cikin masu ba da wata gudunmawa a cikin al'umma. Abdul, kana son ka ba da gudunmawa a cikin al'umma kuma kana ganin waka wata hanya ce za ka iya isar da sako ko mai kyau ko mara kyau. Za ka iya zuwa gidan sada zumunta, kafafen sada zumunta, za ka iya zuwa gidan rediyo ka ce yau zan biya kuɗi in zo in faɗi ra'ayi ko zo in faɗa ko kuma zo in faɗakar da al'umma kaza kaza ba kyau kaza kaza a canza. Me yasa ka ɗauki fannin waka? To idan kika duba da wani abu a gidajen guraren sada zumunta kafafe ne na yaɗa wani abu ga al'umma. To haka zalika kuma waka ma hanya ce ta yaɗa manufa ga al'umma. So abinda na taso a kai idan da a ce na zo da wani ra'ayi don na in je kafafen yaɗa sada zumunta ko kuma gidajen rediyo in yi din to sai in yi. To amma abinda na samu kaina na fi nauyi a kai wato bangaren waka kenan. To sai na ga bari in yi amfani da wannan damar don in aika sakon da nake so. Akalla kayi waƙoƙi sun kai guda nawa? To akalla na yi waƙoƙi ba zan iya abin nan ba so amma da yawa kenan. A kiyasce dai gaskiya na yi waka ta fi 100 dai. Za ka yi tuna waka ka ta farko? Ba zan manta waka Wacce ce ta waƙar? farko. Waka ta farko waka ce da na yi ta sahiba. Wace ce sahiba? Budurwarka ce ko yaya? Gaya mana tana kallon ka a daidai To wannan lokaci. gaskiya sahiba waka ce da na yi ta dalilin faruwar wani abu abin da ya shafi tsakanina da ita din sahibar To, a wannan lokaci. me ya faru dan ba mu labari? Ka ci amananta. To bari mu bar wannan magana kar ka dawo ba sai ka shiga wa daga can din ba. A sun ka taɓa yin waka wani zo ya samu ya kushe kai ci haba baba Abdul wannan wakar ai ba layin ka bane me yasa ka irin wannan wakar amma kai karan kanka ka san wannan wakar da kai har rubuta ta yi ka tantance wannan wakar ta ka sani ka shiga studio ka raira ka kuma raira amma yana fita sai aka ci ka ina wannan ai ba zai shiga ba. Gaskiya ban taɓa yin wannan ba. To. Ban taɓa yin waka an ce min a kan idona a gaban idana a ce min bai ba. A bayan ka ba. Amma na taɓa ji ana kushe ta a bayan A idona. lokacin da aka kushe yaya ka ji? Gaskiya na ji ɗaci. Ba zai iya kawo misalin ba yadda na ji ba daɗi ba. So amma sai na danna zuciyata da wasu abubuwa da wani tunani da ɗan wani abin nan da sauransu dai sai na kyale kawai cewar ba komai. Abdul waye karfafa maka gwiwa a wannan sana'ar da kake ta waka? Abokanai ne, iyaye ne, su waye suka karfafa maka gwiwa? To gaskiya abokai sun karfafa min gwiwa. Wasu daga cikin abokanai. Wasu daga ciki kuma sun karya min da gwiwa. Amma 'yan uwana akwai wayanda suke in dai na yi za a yi appreciating. An san cewar ko da ban yi din ba ji ake ko misali bata je inda ake jin wasu waƙoƙin ba. So amma suna nuna min cewar nan gaba za ka kai duka matakin da ake yi wasu suka kai insha Allah. Gaskiya ne. To a ƙarshe saboda yanayin lokaci menene shawararka ga matasa? Saboda akwai wasu mutanen ma suna da wannan baiwar amma har yanzu ba su gane suna da baiwar waka ba. Za su yi a ɓoye ba sa san ba a san su suka yi wakan ba. Wani irin shawara za ka ba su akan mutane su fito baiwar da Allah ya ba su su fito su nuna da duniya? To shawara da zan iya ba wa 'yan uwana mawaka wayanda suke da baiwar wakar su fito su gwada su yi kokari duk hanyar da ake bi wajen ka fito da baiwarka kai amfani da ita a fannin waka akwai albarka a ciki sosai. Mu fito mu gwada baiwar da Allah ya mana ko ta duk hanyar da ka san mai kyau ce ta gari ce a bita sannan kuma a kiyaye abin da za a so a faɗi a ringa alawa dai da abin da ka faɗa. Gaskiya ne. Malam Abdul godiya muke kwarai da gaske kuma duka burukan da kuma duk fatan da kake da shi a wannan sana'a ta waka Allah ya cika maka burinka kwarai da gaske. Mun gode Allah ya mai da kai gida lafiya. Amma kuma maganar sai to ba dai ba zan yi magana ba da dai bar magana. Mun gode kwarai da gaske masu kallo a yadda hirar ta kasance kenan tare da Abdul M Sanadi kenan wanda muka tattauna tare da shi kuma kun ji irin shawarwarin da ya bayar ga matasan da suke son su fara wannan sana'a ta waka ko kuma suke da wannan baiwar da su fito
duk duniya su gane irin baiwa da suke da shi. Wannan duka da wannan shirin za mu dasa aya a daidai wannan lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Sai mu tara da ku kuma gobe idan Allah ya kai mu, inda akalin shirin na gobe zai karkata ga abubuwan da suka shafi al'adu, kuma za mu kasance tare da Fatima Rabi Gwadabi a madafa. Mu kasance da ku gobe idan Allah ya kai mu, a daidai wannan lokacin muke cewa a huta lafiya, sai an jima. Da shirin fitattun waƙoƙin Kannywood a duk ranar Lahadi da misalin karfe 7:30 na dare a tashar Arewa 24. Arewa 24 ta ku ce.